Masuk kalungmu, jahar Xinjiang muhimin sangsani na shanin kiwon da bobi aga sarsin. Yang shanu da tumaki da ke kiwo a jihar ya zarce miliyan 50. Yanzu an shiga lokacin girbin ciyayi na ciyar da dabbobi a jihar. Hakan ya sa aka gaggauta gudanar da ayyukan girbi da adana ciyayi a sassan jihar domin tabbatar da samar da isassun abinci ga dabbobi a lokacin sanyi. Yankin ciyayi na Nalati ɗaya ne daga cikin muhimman wuraren samar da ciyayi na ciyar da dabbobi. A farkon watan Agusta za a fara aikin girbin ciyayi a wurin. Albarkatun ciyayi na wannan yanki na tabbatar da zaman ƙarko a sha'anin kiwon dabbobi a wannan wuri. A yankin Bieshiwu na birnin Alatai kuma akwai manyan gonakin ciyayin ciyar da dabbobi a yankin ƙasa mai haɗe da rairayi. Manoman wurin suna amfani da fasahar ban ruwa mai tsimin ruwa wajen kafa babban sansanin gonakin ciyayin ciyar da dabbobi a yankin ƙasa mai haɗe da rairayi, inda aka yi rigakafin babbar iska da kwararowar hamada, tare da kyautata muhalli da kuma samar da ciyayin ciyar da dabbobi. Lamarin da ya sa aka samu daidaito a tsakanin aikin raya tattalin arziki da kyautata muhalli.